kai kaga a yanda muka kewaye unguwan nan ba mu samu komai ba wallahi duk inda ka je kaga abinci ka ɗauko ko ba a baka ba fa ka ɗauko fa ina gaya ma fa yanzu ka tashi kaga wannan gidan ka shiga Yayye kai musu kalar tausayi kai ni wani lokacin fa in na tawo da mai dambu bara mun fi samun abinci wallahi kai ko dan shi mai dambu za ka gan shi a rama kalar tausayi kai amma gaba ɗaya in muka je da kai ba ma samun komai a'a ba ka inda gode wa Allah ran da kwaci kai ka kwaci fa hana ni fa kai to kai sauri ko me ka gani ka dauko masha Allah wai yanzu ɓeran nan bai cinye kifin nan ba kan ji karɓo ba wannan ɓeran ɗan karan wayo ne da shi amma duk wayansa da kifin nan zai kwana in zai yi wata kai in shekara zai ba zan ɗauke shi da nan wajen ba sai ka cinye wannan kifin ɓarawan banza ɓarawan wafi har ma ka yi shiga ban ɗaki wasu kai gobe ma kai gobe bari in shiga ban daki waye di sadaka iya taimaka almajiri yana bara ai ina kifin yake subhanallahi kuma dai na san ba bera ne yanzu ya cinye kifin nan ba na ji fa sallama almajiri yayi bara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi na yi lalibe har cikin ɗaki na laluba na rasa komai yi shinkafa ma na son kai matsala ta da kai kenan na gaya maka ko ba a baka ba ka gani ka ɗauko kaƙa har fa kasan katifa na duba wannan wani kifi na gani a waje a sarare ina gaya ma lokacin ya wuce ma da dumin sa na to da shi a guri na ya wuce wallahi ina ka kai idan aka samu abinci za a rinka baka amma kai baka san daɗi ba amma oga ce yanzu kawai sai iya tuwo miya kuka za a bani oga kuma an bani wannan din mana nima an gwada in ka samo tuwo za a baka kai baka san daɗin nama ba yanzu ka ga wannan gidan ka tashi ta tabbata dai ba mamaki yaron nan da ya almajiran nan da ya sallama shi ya cinye kifin nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga uku wayo Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi mai gida me ya faru ne nan gidan akwai wanda almajirin da ya shiga nan gidan wa mu nan babu wani mu ka ga mu da roba ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un almajirin ba mal mu ba abin da muka gani ba mu ga wani kifi ba ba dan Allah to shi ke labarin da kai wallahi Allah mutumin nan ko da waye ka ce kai ka ɗauko kifin nan wallahi Allah sai na zane ka Allah kawai mu ja bakin mu mi shiru mu babu wani kifin me aba oga za kifin ko bani kifin ba ga wallahi ba zan dan ba dan haska ka dan ban baka kifi to faɗi ya za ma ga ya ba aba ai ba zan ma ga ya ba kai ku faɗa min fa gaskiya fa ni so nake fa in ceci rayuwar ku fa lalle mu mai gida mu ba mu ga wani kifi ba dan Allah dan annabi ka kyale mu kai ba mu hanwa kake ti ba kaje da abin da ke damun mu kai kifin mai mu Allah na tuba wani kifi kila ma na 30 ne ma kai aile shi kawai yawa kwarai kuwa wannan takardar ita ce waye ci dan Allah waye ci a ciki ita ce wannan takardar da na sa kifin a ciki waye ci mu ba wanda ya ci dan Allah ka faɗa min gaskiya ni ban ci kai ka ci kifi ban ci kifi ba ga bakinka la ilaha illa waye ci mu ba mu ci kifi ba fa me gida ka faɗa min gaskiya la ilaha illa ba fa wanda ya ci kifi a nan wai me yake faruwa ne mai gida nan maganin bera ne fa a ciki maganin bera ne a ciki waye ci